na sayi ta ko? Kai ka saya? To kawai ni kudin nake so. Kudin kake so? Eh. Kudin kake so? Kudin nake so. Dauda cikin hayacin kake wani magana? To ko dai a dai na zo baba ni na sai gonan nan ko? A sai da gona ni a bani kuɗi kuma dama ni na ce na baka kuma na fasa. Kuma? To amma Dauda saboda Allah ai darajar mutum fa ita ce gona a garin nan. Amma ka ce ba kai Dauda bari ka ji ba zan sai da gona ba. Baba. Na'am. Ba na son aji kanmu da kai a garin nan. A ce ka haife ni na zo na zabga ma rahin mutunci kawai a sai da gona a bani kuɗi na gona ta ce. Yau ba kai ba wacce ka ban gado ba ce ba wannan ni na saya da kuɗi na kuma na ce a sayar mu da gona ta. Yanzu Dauda kana nufin har ka shiga birnin da kanka ya waye zaka ce zaka zo ka nuna wannan rashin mutunci? Na dai gaya ma kawai. To na gode kuma na gode wa Allah. In magana gona ce ka yi haƙuri ka kwana Allah ya kai mu gobe za a sai da gona ita ne kake son a sayar? Ita nake so kawai. Ita kake son a sayar? Da yardar Allah gobe yiwuwar haka kudin ka na aljihu. Allah ya sa. Shi kenan.